kusan duka waɗannan yaran haka aka same su, matansa ke da aihuwa, ni ke musu jiwo. Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayan ku, kuma sai Allah ya saka mu. Kin ji na roƙe ki yafe min ne? Watch how the game ends. It's Adam Izengo against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliu Tania, Maryam Boon, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Visa. Ni da nake biyan naira 30,000 duk kwanan duniya. Ban gaji da zaman hotel ba, sai da ke da yake zaman budus. Mijin Visa. Wallahi ba zai yi ba, na rantse da Allah cikin baka na yi gaba da shi. Ƙarya kike da isa ba. Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da zai zo gidan nan za su yi rigima, kin ga ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta. Directed by Falalu A. Dorai. Mijin Visa. Marketed and distributed by A. Rappers Nigeria Limited. Ni mata aure ce. Mijin Visa, hitting your screen soonest. Wannan yanki na ne. To ni yaushe nace maka yanki na ne? Kokari ka jiga tsallaka boda. To barin ga yadda za ku tsallaka bodar. In dai ba ku biya rufi 25,000 ba. Idan kana da su ka kawo. Idan babu kuma ka fece ta homun ne. Jinan a kewaye da iyakar katangar lantarki ce mai kaifin wuta volt 440. Wannan wutar toka take mai da mutum idan ta kama shi. Kai kalli wannan Muhammad Ali Jinnah, ka taba ganin sa? Wannan kudin Pakistan ne. Gandi ba zai maka aiki a can ba. Muni muje. Tsaya ka ji mana. Wai kai baka gane ba ne? Idan har ka bi wannan hanyar, mutanen BSF za su ganka. Jinan, alburushe ka za su fara yi. Bayan nan sai su tambaye fatalwarka, kai dan nan ne ko kai dan can? Kai ji mana. Baba abu mai sauki bane tsallake wannan bodar. Ni da ka gani ina da mutane ta nan da ta can. Zo mana ku shiga mota. Ko nan ta haka ma yarinya ba za ta wahala ba. 50,000 za ka biya. Amma fa yanzu kace 25,000. To 25 din kudin mutum daya ne. Me yasa munni za ta biya? Bayan ita gida za ta je? Gida za ta je. To daga wannan lokaci ne kawai ne yanki cewa ni da kaina zan kai munni gida. Kai da kyau. Ai tun sai da na fara ganin kare na shi. Lalle wannan mutumin kirki ne. Jinan ta ɗaya ɓangaren katangar bayan kowane minti 10 sojojin Pakistan suke kewayowa, ramuka 4 ne suka fita karkashin katangar. Cikin minti 10 ya kamata mu rarraba ta kasan katangar, sannan mu bullo ta ɗaya ɓangaren. Kaga wadancan tsibirorin yashin sai mun fito ta bayan su tukunna, sannan maraba zuwa Pakistan. To ai kenan. Na nemi izini zan wuce. Me zaka nema? Zan nemi izini daga rundunar Pakistan sannan sai shiga Pakistan. Nan baka sani ba waje ne na yin barkwanci ba, ka gane? Mu je, taho. Ni fa mabiyin Bajarangi Bali ne. Ba na yin abu cikin munamuna. Wai kai mahaukaci ne? A karin banza duk za su harbe mu.
na roƙe ka zo mu tafi mu je. munni kafin mu bar nan dole sai mun nemi izini munni. Kin sai da na fara ganin ka san kai ma hukaci ne. Munni ga ya masa cike masa. Amma gomban sa ran kuma suna yi wata nan dan Allah ka zo mu tafi. Malam na rantsa baka ku gudu fa. In ba ka ba za ku zama shiganku. Shikenan taka ta kare. Munni sai mun nemi izini tukunna. Jinjina ga shirina. Kai ba indiya ne? Amma mun ne yar Pakistan ce. Ta bar hannun iyayenta ne. Ni kuma zan kai ta Pakistan idan ta haɗu da su. Yalla bai. Ba mu taɓa jin labari irin wannan ba. To me yasa baka tafi ba? Ni mabiyin Bajrang Bali ne. Ba na taba yin abu cikin munamuna. Dama ina jira ne ku zo na nemi izinin ku. Nan bodar Pakistan ce. Inda izini kake nema, me yasa baka je ofishin jakadancin Pakistan ba? Kurai ko na je ofishin jakadancin Pakistan wanda ke Delhi. Mun ni ko ba mu je ba? Amma koran mu suka yi daga can. To ya kai ka zo nan? Bu Ali ne ya shigo da mu. Bu Ali jami'i ne. Cewa ma yana da sanayya a nan da can duka zancen banza zancen wofi. Sai ya kuka ƙetaro zuwa nan ta rami ne. Rarrafe muka yi. Hanya ce dodar. Rami. Ina ramin? Wannan yana tsaye a kai. Duba wajen. To yalla bai. Maza. Yalla bai. Ni yadda ake wannan dalle ya asiri ne. Yalla bai mu kama shi ne? A'a. Kuna ji ko? Ku kama su kuma da su ta inda suka fito sannan ku cike ramin. Kai ka juya ka fita a guje ko kuma za mu bude maka wuta. Tabi. Jinjina ga Shriram. Dake shi. Munni, kada ki damu Munni, ba komi ba. Ba na jin zafi ma. Ba ka jin zafi ko ku dake shi? Da zafi mana da zafi. Hankalin ta tashi yake shi yasa. Hankalin ta tashi yake. Ku kyale shi. Ku kyale shi nace. Sai aka yi ka sake tsallakowa. Akwai wani rami ne ta sha. Waye ya gaya maka akwai waɗannan ramuka? Buwali ne. Buwali. Yalla bai, na yau Bajrang Bali alƙawarin cewa ba zan huta ba sai na haɗa munni da iyayenta. Ba zan huta ba. Ba za ka huta ba ko to bari huta da kai. Rafiq! Yi baya. Kaga, kwata-kwata ba zan bari ka wuce ta wannan wajen ba. Ko da a ce kana da fasfo da visa. Saboda haka yanzu nan ka juya kawai ka koma. Yin hakan kai zai taimakawa. Yalla bai, na dawo alƙawarin zan koma India. Da zaran na sami iyayenmu ne na rantse. Kaga, nan da minti 10 a cikin kewayenmu na tsaro, za mu zago ta nan. A cikin waɗannan mintuna 10, ko kai ta nan ɓangaren, ko kuma kai ta can ɓangaren, mu ba mu sani ba. To amma yalla bai. Amma idan har na sake ganin ka, to ina tabbatar maka zan harbe ka. Taho! Kuma ku binciko wani mara mutuncin ne buwali.
jinjina ga shirin. Yalla bai, tabbas wannan mahaukaci ne. Kai baka damu da rayuwarka ba, amma kai tunani akan wannan yarinyar mana. Yalla bai, da zan iya bacewa cikin duhu kafin ku zagaye ta nan wajen. Amma ni mabiyin Bajrang Bali ne. Mun sani. Kuma baka yin wani abu a cikin munamuna ko? Mun san wannan ai. Baka kuma da wani abin da zaka ce? Na yi muku alƙawarin cewa zan koma ƙasa ta India da zarar na miƙa munni ga iyayenta. Yalla bai, izini kawai nake bukata. Ba na ce maka ka tafi ba, me yasa baka je ba? Wannan ai ba izini bane yalla bai. Zai zama kamar aslalade na shiga. Yalla bai, wannan fa mahaukaci ne. Shikenan. Ku je. Yalla bai. Zan iya tafiya? Ku je. Mu je mun ne. Idan dai har da gaske kai mabiyin Bajrang Bali ne ko? To fa lalle ka dawo. Alƙawari ne yalla bai. Jinjina ga shi nan. Kada da gaskiya. Tabbas wannan mahaukaci ne ba makawa. मुझसे मैं मिला बात हूँ मैं तेरी बोलियां तू मेरी तूने जो कहा नहीं मैंने सुन लिया तू जो मिला लो गया मैं काबिल तू जो मिला तो हो गया मुश्किल सही आसान क्योंकि तू Malam. Na'am dan wa. Zan yi samu abin da ba nama? Kamar me? Kamar dai kayan lambu. Ai da kayan lambu anan. Ga alayyahu, ga koren wake, ga suna ai hadi ya kai a ciki. Kusan komai yana ciki. Su zalla nake so. Da matsala ne? Yarinyar ba ta lafiya ne? Me ke damun ki ata? A'a, lafiyan ta kalau fa. To kai ne baka da lafiya? A'a. To me yasa ta kayan lambu zalla zaka ci? To shikenan, ka bar wannan. Amma wannan ka dauke shi. Sai ka kawo min shayi da biredi. Bilal, idan ka sake bani sassanyen biredi kamar na jiya, wallahi sai na suburbade ka. Ka gane ko? Ki sauri ki ci abincin nan mun yi mai gaggawa barin nan. Kin cikin goshi ko mun ne? Yanzu saura, mu yi sauri mu samo iyayenki. Kai dakata! Tsaya nan! Yare mun ne? Dakata! Me sa wannan dan sandan yake yawa ta nan? Ina anko take? Wace anko kuma? Wace anko yan labai? Wace ka sace min daga cikin amanata? Waye kuma zai sace anko yan labai? Maza ku duba. Ku caje jakansa. Bari ma ka gani. Gashi, kun gani? Kalli, ku duba ku gani. Kun ga anko anan? Ba an kayan labai. Babu, to jakanta ba. Haba yan labai ne karamar yarinya kuma za ta yi da ankwa. Nuna musu munni. Kawo nan tawa kawo. Kawo nan munni kawo. Gashi to, duba ka gani. Duba ka gani, ka ga ankwa a ciki? Yaya sunanka? Pawan. Pawan? Pawan wa? Pawan Kumar Chaturvedi.
mutane kuma suna kira na bajirangi. Ko ba za mu kira ka ba. Kai dan Indiya ne? Eh, Daga fasfo ɗinka. ni bana da fasfo. Baka da fasfo? To kenan ta haka ka shigo Pakistan? Ta karkashin waya na rarrafo. Karkashin waya? Eh, amma ina karbi izini. Ni na tsani ƙarya a rayuwata. Bana yin ƙarya, ni mabiyin bajirang bali ne. Kun shigo mana ƙasa cikin bakin dare kamar wasu barayi. Ka san wani irin mutum yake yin haka? Beraye ko yallakin asiri. Ni ba dan lake asiri bane. Ita kuma munni yar Pakistan ce. Yar Pakistan ce. Da gaske? Ita yar Pakistan ce? Tabbas. Yar Pakistan ce? Kwarai. Ni kuma Sachin Tendulkar ne. Kai ku kwamushe shi, ku tawo da shi. Mutane suna tahowa daga Karashi domin aiwatar da bukukuwansu na sallah. Kai, kun sake dawowa kuma da Allah ku wuce, za mu rasa jirgin nan. Mutane suna tahowa daga kai da Allah ka rinka tare su mana. Za mu rasa jirgin zai wuce ba mu gama ba. Mutane suna zuwa daga Karashi domin aiwatar da wannan irin iskanci ne. Ku dinga bi ta shan hanyar mana. Mutane suna zuwa nan daga Karashi domin su aiwatar da bukukuwansu na sallah. Haba yarwa me kuke haka ne? Za mu rasa jirgin nan ku bi ta can mana dan Allah. Mutane suna shigowa zuwa nan Karachi. Mutane suna shigowa zuwa Karachi domin aiwatar da buku. Ka dinga dakatar da su mana. Da Allah ku dinga bi ta gefe mana. Mutane suna zuwa daga Karachi domin aiwatar da bukukuwan su na sallah. Ni ne can Nawab Chaura tare da mai daukan hoto Kamil. Amma da kai jaki ne ko banza kawai. To haka ake sai ka tsaya mutane akan hanya. Nan ne tsakiyar hanya. Mutane suna zuwa daga Karachi. Kana surutu kamar shashasha. Ga yan sanda can sun kama wani dan likiya asirin India. Dan likiya asirin India fa kace. A ina? A wajen gidan cin abincin Bilal sun tafi da shi ofishin yan sanda. Me sauri mu ji wannan labarin da ya tsima da mansa. Bawan ya kira ki? A'a. Amma ai sai kira. Ina ga zuwa yanzu ya ɗora munni a jirgin ƙasa ta tafi. Ba ki gaya masa ya kira ki ba da zaran ya isa waga? Na gaya masa. Me yiwa ya manta ne. To ai da ke kin kira shi. Yalla bai Hamid, mun yi zo ofishin yan sanda, da Allah kai sauri ka zo. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ko za ka gaya mana me manufarka? Manufata? Eh to dai na karbi izini. Eh to ka dai min cikakken bayani daga farko. Ta yaya kai ka shigo kasar Pakistan? Ta karkashin waya na rarrafo. Nawa aka biya ka akan gudanar da wannan aiki mai hadari haka? Nawa kuma? Me yasa za a biya ni? Dan radin kai na nake wannan abu. Na gane kenan kai dan kishin kasa ne. Me? Kai me ma suke cewa? Me yi da kasarsa? Me yi da kasarsa? Shakka babu. Me? Me yi da kasarsa? To amma a cikin wannan aiki me amfanin yarinyar? Dauki yarinyar. Mun yi ce ma dalilin. Sai to yayi sadaka ku je da Allah ku tafi ku tafi. Zo nan zo ka tsaya nan. Sauri. Aha. Kamar dai da ku gani a wannan daukar tamu wacce mu kadai ne da ita. An kama dan leken asirin kasar India da mai taimaka masa yarinya yar shekara 6 wanda a yanzu muna dauko muku ne daga mazabar Chaura. Ga dukkan alamu yarinya ta samu horo yadda ya kamata domin ko kalma ɗaya bata furta ba. Ni ne can Nawab tare da mai daukar hoto Kamil Yusuf daga Chaura. Ko mu sake ne? Na samu komi. Wancan bokeken dan sanda. To ka zai da daukar mana. Yalla mai. Wannan lambar India ce. Me ya faru? Wayarsa a kashe take. Yalla bai na dauki wata hirar fasa taro yanzu nan. Akan wani dan leken asirin India. Na rantsa cewa wannan rahoto zai sa ta shaka ta zama lamba 1 gaba ɗaya Pakistan. Can Nawab ne. Ya ce ya yi hira da wani dan leken asirin India da aka kama. Zancen banza ne, ce masa bana nan. Yalla bai Shamshar da yanzu baya nan. Ayo. Kai haka matsala ce. To yanzu dai Allah idan ya zo ka gaya masa abin da yake akwai ka ce masa da Allah ya kira ni. Kafin nan ni kuma zan kammala hada rahoton. Hello? Me manufarka ta zuwa Pakistan? Wai so nawa zan gaya maka ne to? Na zo nan ne domin na hada munni da iyayenta. Ci gaba da ƙarya haka sai ka waye gari ka daina ganin rana. Ni ba na yin ƙarya. Ke ina zaki je? Munni me faru? Kina nufin kin san wajen? A nan gidanku yake? Munni? Nan ne wajen su Munni. Wai me yake faruwa ne? Mun samu wajen yin labai. Mun gano gidan su Munni. Wani irin wasan kwaikwayo ne wannan? Ke ya sunanki? Ba ta magana yin labai. Ba ta magana? Me yasa? Mage ta kama mata harshe ne? Magani? Nuna min.
Nuna mun ma. Wani bakin ki. Wani bakin ki. A bisa tushen rahoton mu an ajiye wannan ɗan leken asiri a ƙarƙashin tsaro mai ƙarfi inda ake cewa za a ɗauke shi daga nan ba wata zuwa Islamabad. Sai wani gefe kake wani jaganci ne wannan. Ka zika gani. Zo da sauri. Yi sauri ga yi sauri. Mu je. Jaki na wurin tana hannu da bashin da zaka ɗauka. Suna cikin wancan doguwar motar maza maza mu je sauri mu je. Kai wannan ne ba za ka iya ba. Ni barin yi leken asiri waɗannan leken asirin can. Bana mu mutu ba kan wannan ya fi sauri ba. Wai da zaka je ne mu je kan wannan bana. Digidi. Mun gode ubangiji mun tsere. Halo? Can Nawab ne yake magana daga Chaura. Wani ɗan leken asirin Indiya yana cikin mota. Wace mota kenan? Mota dai da nake ciki yana gaba na ma yanzu haka. Ku sauri ku zo. Ha magon banza sai zan san wace mota kake ciki. Mota tana hanyar zuwa Alipur sunanta Chammo Diwani. Tikiti. Da Allah ka gane nan wajen? Kar ka yi wasa mana dan uwa. Kawai ka gaya min ina ne kake so ka je? Wannan yarinya ɗan Pakistan ce. Ban san yadda aka yi ta je India ba. Ita kaɗanta ina ganin ta rabu ne da iyayenta. Ba ta iya magana amma sai dai ta gane nan wajen. Ni kuma na tabbatar gidansu a ta nan wajen yake. Kai daga India kake? Taya? Ta ƙarƙashin waya muka rarrafa, muka tsallako goda. Amma kafin na ƙaraso gari sai da ya nemi izini. Kana nufin tun daga India ka zo nan cikin Pakistan domin ka haɗa wannan yarinyar da iyayenta? Da wani abu ne. Da mamaki ne ɗan uwa. Na yi fatan da akwai irinka da yawa a ƙasashen nan biyu. Nuna min hoton na gani. Yalla bai Ka daina mai ina ka bude baki kai magana da kyau. Ya tsere yalla bai. Me? Da Allah akwai wanda ya gane nan wajen? Ku duba da Allah ku duba da kyau. Dan uwa? Wancan, ni da aka fi da wancan, sauri. Yawa, wancan. Wani abu ne labai? Akwai wani mutum mai sanye da riga ruwan kasa shi da wata yarinya ba su shigo nan ba? Yalla bai ban ga mutum mai kamar haka ya shigo motar nan ba. Shin ana akwai wanda ya ga mutum tare da wata karamar yarinya ba wanda ya gan shi? To amma yalla bai can Nawab ya ce mu wannan motar ce. Kar Allah sauka. Yalla bai yarinya tana ta gwada wani hoto mai dauke da tsaunuka haka mai yiwa a nan gidansu yake. To ina hoton? Sun tafi da hoton ai. Duk motocin da ke babbar hanya kuma cike su. To yalla bai. Mu je. Ko dai ka kasance mai matukar jarumta ko kuma ka kasance jigegen hamago kawai ka an tafi cikin Pakistan haka babu wani tsoro? To ta hakan ce kadai zan iya kai mun ni gida ai. Haka ne ba komai amma ta yaya za ka yi ka sami iyayenta? Bajiran gali zai taimake ni. Har Pakistan din ma? A wannan daren baka da wata matsala a nan. Amma dan uwa,
ka tabbatar da asuba ka bar nan. To. Allah ya kiyaye. Amin. Ina ne nan wajen? Masallaci. Ka gafarce ni bajiran bari, ka gafarce ni. Salamu alaikum. Matashi me ya faru? Baka da lafiya ne? Na ganka wani sam haka. Me yake damuna? Lafiya na kalau. To me kake yi a nan? Mu shiga cikin man. Kai, yawa, me yasa baka zo jiya ba? To je ka, maza ku shiga. Ku zauna aji ina zuwa. Ni ba zan iya shiga ba fa. Me yasa? Ni ba musulmi bane. To sai hakan ya zama mai dan wa. Wannan waje a buɗe yake ga kowa. Hakan ne ma yasa kwata-kwata ma ba ma rufe masallacin. Maza, shigo. Maza yara, kowa ya nemi wajensa. Ashe wato haka abin yake. Ban taba zuwa yankin tsaunukan nan ba. Amma akwai 'yan makaranta ta waɗanda daga can suke. Barin tambaya. Minti ɗaya ina zuwa. Kai yara ku zo nan da Allah. Na'am malam ga nan malam. Ina so kowa ya kalli wannan hoton da kyau. Idan yaro ya sani ya gaya min ina ne, kuma duk wanda ya bani amsa daidai, ne kuma zan bashi wata babbar kyauta. Ina ji. Tsaya. Yi baya. Wancan ba tare da can nawa suke ba? Kai, jama'a, kai, ku bi shi, ku ba mu zo shi. Kai. Malam ainan Switzerland ne. Arshad baka sani ba, mi kawo wani ko? Malam Allah da gaske nan wajen Switzerland ne. Gashi ma rubuta a nan da Turanci. Na munni? Daga Switzerland kike? Ku gaba shi! Kai ba ka tsaya ba! Kai tsaya! Kai daga da! Kai na daga je daga tsaya! Tsaunuka masu ban sha'awa irin wannan a Kashmir ake samun su. A Kashmir? Kina suna koma India? A'a malam, wani bangaren Kashmir din anan yake ai. Kamar ya? Kashmir. Yata. Ku dakata yanwa. Da Allah ku fara jama kaman ku a mota tukunna. Allah shiga bata malashin kaga wani bako ne kai kawo ta nan wajen. A inda ya dakin Allah ne, babu wani wanda yake bako. Bakon zai iya kasancewa mai hadari. Dan ligen asirin India ne. Shin ku dauka ina da rubutaccen sanin yadda ake kera makamin nukiliya ne da har za a ce zai zo nan ya sata? To dai dan Allah idan kaga wani bakon da baka gane masa ba, kada kai wata ka sanar da mu. Insha Allah. Fita daga nan fa zai yi wahala. To yanzu me abin ya shiga fata malam?
ina da wata shawara. yanzu bajiran bani wata jarabawa ce ta rage ga wannan mabiyin naka da fara kasa na kwana a masallaci yanzu gashi na sa ni ka taimaka a samu iyayen mun ni ka taimaka a samu iyayen mun ni din nan kafin a samu wata matsala na roƙe ka me oyo ya je Pakistan ce mun ba kika yi ta jira tari zai kai mun nisan nan ya dawo gida ta yanzu zai je Pakistan wai ba shi passport da visa babu su haka ya tafi ba su ba passport ba visa haka ya je Pakistan din ka kwantar da hankalinka mai gida irin wannan sai rashin lafiya da kike wannan maganar ba ki san me yan Pakistan din za su yi masa bane ni ba zan iya da ko ɗaya ba ma amma kaga Allah shiga fita malam bi gare shi 'yan sanda dole suna zaga tituna saboda haka ku keta cikin gonannakin nan har ku isa zuwa Kanewal. Na gode. Wannan kyakkyawan aiki ne kake yi. Zan yi addu'a ta musamman akan Allah ya saka samu iyayen wannan yarinya. Allah ya kare ku. Ku me kuke cewa ma? Jinjina ga Shiram ko? Jinjina ga Shiram. Jinjina ga Shiram. Jinjina ga Shiram. Wannan duk laifinka ne. Da baka matsa sai an kai mun ni gida ba. Da ba kai ga haka ba. Yanzu saboda kai gashi ya shiga matsala. Gaskiya kai wani abu a kai. To ya iya. Idan har baka yi wani abu a kai ba. To zan je Pakistan neman sa. Me? Wayo na gani. Ba tare da visa ba. Ba zan iya ci gaba da sa wannan ba. Tafiya da numfashi wahala suke yi min. Kaga dole ne daga cikin me ya baka a matsayin mata domin yan sanda maza biyu suke nema da karamin yarinya to kai ka zama matar mana lallai kenan sai da idan wani ya tambaye ka zaka ce masa suna na Pawan Kumar Chaturvedi daga India kuma ni babban mabiyin Bajrang Bali ne kuma na sami izini ne shi ne na shigo da karkashin waya ko mun ne kai ga mutane suna zuwa rufe fuskar rufe ma sannan ka daina mana wannan tafiyar sakawa Wanne? Za ki min wani abu? Za ka mata ba. Kai malam. Kai malam. Yawa. wannan ba daidai bane duk lokacin da mutum ya karya sai abubuwa sun cakuɗe sai aka gani kin sake magana kuma tawa to rufe fuska maza subhanallah gaskiya wannan motar kai malam ko za dan duba maka ne bismillah yanzu ka koma motar idan na ce ka tayar sai ka tayar ka gane to yawa
ka gano wani abu ka san yalla bai abin ne sai na samu jijiya. To kai kan baka rike ne ko likita? To gwada yanzu yalla bai. Me ka taba ne a ciki? Sake jarabawa dai. Ga abin da ne nan. Kai da kyau. Gashi nan ka gyara min motar. Ai aikin mu ne mu ga cewar mun taimaki yan uwan mu. Kai amma na gode sosai. Na ce ba, ko dai zan dan rage muku hanya ne in aje ku a can gaba. Yar yarinya ya sunanki? Gaskiya da yake ba ta magana bibiya ce. Ayya. Wallahi dai ka. Ko ya mahaifiyarta take ji akan hakan? To amma me likitoci suka ce yar uwa? Ai ta ma dai sun ma kalbibiyar ce. Duk irin su ɗaya ne. Ai ta ma yarinyar gada ta yi. Kayya. Irin wannan kaddara ce. Kwarai, gaskiya ne wannan. Amma ta wannan hanyar kanewar ka nufa ba? A'a. Amma sam kada ku damu ku kwatar da hankalinku har gida zan ajiye ku. A'a kada ka damu kawai mu dai ka ajiye mu a akan nan babbar hanya. Ai sam ba wata matsala. Zan gaya wa ɗaya daga cikin konstabuloli na ya ɗauke ku a cikin motar aiki ta 'yan sanda ya kai ku gida. To kace konstabuloli? Kwarai kuwa aini ne sufetan yankin nan. Yau da yake ina hutu ne. Amma da yake wani babban abu ya taso yanzu dole na koma. Babban al'amari kamar ya? Wani ɗan leƙen asirin indiya ne da aka kama ya gudu. Za mu ga na tsawon wani lokaci zai ci gaba da tserewa. Ina can nawa bai ce? Wallahi ba sani ba. Baka sani ba? Ba sani ba. Na hada da Allah wallahi ba san da yake ba. Gari na da shi na karshe. Ya hau mota ne domin ya bada leƙen asirin. Bayan lokacin na kira wayarsa sai na ji wayar ta sa aka shaye. Wayar. Maza. Yanzu nan ka kira shi a gaba na ina jin ka. Kira shi. Wayar da na kashe. Taho malam, na iso dama inda nake so na zo. Yanzu ɗaya daga cikin mutane na zai zo sai ya je ya ajiye ku a gida ko? Yalla bai. Ku zo mana ku zo. Da ya san. Nan yalla bai. Maza zo nan. To. Waɗannan manya-manyan baki na ne. Kuma shi wannan ƙwararren makanike ne ma. Maza ka zo ka kai su gidansa a can Kanewal. To labai mu je mu gida. Mun gode sosai labai. Ai ni ne zan maka godiya domin ka taimake ni sosai. Me zai hana ku taɓa wani abu kan ku wuce? Mun gode labai za mu je kawai ba komai kai mu je. To mu je. Ku dawo. Ku shiga ku zauna. Yawa hankali. Sai an jima. Kowane bayan sa'a guda ka kira shi. Dole za a yi dace ka same shi. Ina gidan na yake? Dan gaba ne kaɗan. Ban san hanyar ba ne? Da yake mun daɗe ba ma gidan ne ta zancen gaskiya gudu muka yi aure saboda haka baba yana fushi da mu. Yawa daga taya nan ne. Nan ne. To alhamdulillah dai mun samu gida. Ka zama sarkin zafin kai mai manta gidansu. To ya iya abubuwan ne ka san. To ba komai ai haka ne. Kai kira wa ƙara. Yalla bai. Wace masaniya babban ofishi suka bayar akan dan likin asirin? Yalla bai sunan Safawanin Kiya Bajirangi. Sannan akwai dan jarida kasan nan tare da shi, Can Nawab. Bismillah, gurin da naka ko? Karka damu mun gode. Ai ka gama mana komai tun da ka kawo mu. Allah ya saka da alheri. To Allah ya kare. Allah ya kiyaye. A sauka lafiya. Baba.
Baba kana lafiya? Waye kai to? Baba dan Allah ka daina fushi. Ga yarka nan na kawo maka da jikarka. Zo yarinya zo. Kai wannan yarinyar fa. Ni haka kuma kake yi. To amma ne sam bana da ya. Kaga babu wani fa'idar musayya akan titi. Mu shiga cikin gidan yasu sai mun fada yadda ranka yake so. Wani abu ne wannan nan ga maka cewa ni ban gane ka ba. Mun ya wari ba tare da izinin ka ba. Dole ne zaka yi fushi da mu. Shi ke nan to da ke ni baba, da ke ni kawai. Da ke ni kawo. In haka bai maka ba ma ka ta kalli da ke ni. Da ke da shi, da shi amma dan Allah dana mu kai hakuri. Mu shiga cikin dan Allah mu shiga ciki. Mu je baba dan Allah dana mu baba mu je. Baba dan Allah kai hakuri mu je baba dan Allah. A goma ta kalli na mu je baba. Wani ne na shigo da gidan Allah. Yau na ga duniya in na shigo ne ka ji wannan. Haba, yalla ba Allah ke mu je. Sannan ko ta karamar yarinya tare da su. Karamar yarinya ɗan shekara nawa? 5 ko 6 haka. 5 ko 6. Kuma ba ta magana. Ba ta magana? Kwarai. Kada ka tsaya nan kana kallo na kamar wani hamago. Ka yi wa Hassan oba yanzu nan. Kawu, waye wannan? Kawu ka bude kofar nan. Daga ta karya mu kofa mana. Kai ne suna yana to. Suwa, ɗarka da sirikin kamara. Wancin kaso nawa ne zan fara cewa ba na da ɗaya kuma ba na da siriki. To ina waɗannan mutanen da suke cewa su ƴarka ne da kuma sirikin ka suna ina. Ta ya gaya yin sani to. Na zan da kana tafiya su masu kama hanya suka tafiya su. एक दिन मोहब्बत उड़ कर एक दिन गली के मोड़ पर तेरी हथेली पर लिखूं मेरा नाम तेरे नाम पर फिर तू तकल्लुफ छोड़ कर फिर तू झुका करके नजर रखना मेरे कांधे पे सर जिंदगी कुछ तो बता जिंदगी अपना पता जिंदगी कुछ तो बता जिंदगी अपना पता पढ़ेंगे साथ में थोड़ा जो पन्ना रह गया एक कांपते से हाथ में थोड़ी शिकायत करना तो थोड़ी शिकायत मैं करूँ नाराज बस ना होना तो जिंदगी कुछ तो बता
ina tunanin kawai mika kaina ga 'yan sanda. In ya su 'yan sanda za su nemi gidansu, kaga sai su mai da ita wajen iyayenta. Kar ma kai wannan tunanin. In kai haka tabbata za ka yi magargama kuma wanda zai ƙara jin labarinka. Kuma kai ka lokacin da kake dagewa haka 'yan sanda za su dage domin su ga cewa sun samo gidansu? Na ci kokarin nema kwana ɗaya kwana biyu bayan nan ba samu ba, gidan marayu za su kai ta. Ba zan bari haka ta kasance ba, domin na yau bajiran bali alkawari cewa zan kai mu har gida, kuma lallai zan kai ta din. Akwai wata hanya da za a taimake ka. Talabijin labarin bai da wani ƙarfi. Yalla bai ya zaka ce haka? Dan India da taimakon yarinya bebiya yar kasar Pakistan. A gani na wannan babban labari ne labai. To amma wannan labarin naka akan dan leƙen asiri. Ai ya fa armashi, wannan labarin fa. To amma fa labai ba dan leƙen asiri bane. To shikenan magana ta kare yayi. Mun gama magana sai an jima. Halo? Yalla bai To menene amfanin nuna wannan labarin? Yalla bai yarinya ce za ta haɗu da iyayenta. Za ta haɗu da iyayenta? Kaga, mu sai da labari muke. Nan ba masallacin Amin Sha ba ne. Da za mu haɗa waɗanda suka rabu. To amma yalla bai. Kaga, Allah ba da sa'a. Halo? Yayya, fa abin da yake da sauƙin siyarwa. Amma soyayya? Menene masallacin Amin Sha? Wani sanannen waje ne. Ana cewa fatan kowa cika yake a wajen. To me yasa mu ba mu je can ba? Da gaske? Kai idan kaga masallaci rikidewa kake gaba daya? Ka tana lokacin da muka je masallacin Alipur? Kamar kaga fatalwa haka ka fice. In dai akan mu ne ko ina ma zan iya zuwa. To shikenan mu hawo mota yau da daddare. Ina ringi yake. Hello, Kamil. Hello, ya can. Allah na gode maka, da na shiga damuwa da rijika shi. Kana ina? Wani yana tare da kai ne? Ba kowa. Kana ina ne? Kana tare da ɗan asirin ne? Ina wallahi ba ɗan leken asiri bane, mutumin arziki ne sosai. Kamar yau ba ɗan leken asiri bane. Shi fa shigo kasan nan ne kawai don ya kai wata yaniya gidansu fa. To amma yanzu kuna ina ne? Za mu je masallacin Hazrat Amin Sha ne. Ana cewa duk wanda ya je shan muradinsa zai cika. To shikenan dan uwa, Allah ya taimaka kuma Allah ya kiyaye. Mu je. तेरे दरबार में दिल थाम के वो आता है जिसको तू चाहे हे नबी तू बुलाता है तेरे दर पर सर झुकाए मैं भी आया हूँ जिसकी बिगड़ी है नबी. Ku shiga ciki zan so in same ku. Ina za ka je? Sunana Can Nawab, kuma a yau zan baku labarin wani mutum wanda ya shigo kasar mu ba tare da biza ba. Wanda ya shigo kasar nan ta hanyar rarrafawa ta karkashin wayoyin boda. Sunan shi Bajirangi. हम सबकी
na yi zaton ɗan leƙen asirin ƙasar Indiya ne. Amma a halin yanzu na san cewa shi ba ɗan leƙen asiri ba ne. To amma shi waye? Menene ya sa shigo ƙasar mu, me yake so? Bajirangi mutum ne kamar ni da ku, kuma abu ɗaya ne tak ya jawo shi zuwa nan, kuma wannan abu shi ne so. So da yake wa yarinya 'yar shekara 6 'yar Pakistan da bata magana, wacce ta bace a hannun iyayenta tun a Indiya. Yayin da sauran hanyoyin da zai haɗa ta da iyayenta suka ƙi bulle masa, sai ya zama na Bajirangi hanya ɗaya ce kaɗai ta rage masa. Talabijin ta ce ba za ta nuna labarin shi ba, akan cewa labarin shirman banza ne, babu wanda ya nuna sha'awarsa a kai. Saboda haka dan Allah taimaka wa dan uwa Bajirangi game da yarinyar nan wajen iyayenta sannan ya koma kasarsa lami lafiya ba tare da fuskantar cutarwa ba, kasar ta Indiya. जब तलक तू बना देना दिल की दर्द तेरे न जाए जवानी हर तो जोनी मेरी ताजदारे मदीना लौट कर मैं न जाऊंगा खाली हर तो जोनी मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। तू क्या है दिल में मेरे बिन सुने गिन रहा है न तू धड़कने जानता है न तू क्या है दिल में मेरे बिन सुने गिन रहा है न तू धड़कने आह निकली है तो चांद तक जाएगी तेरे तारों से मेरी दुआ आएगी आह निकली है तो चांद तक जाएगी तेरे न जाए जवानी हर तो झोली मेरी सरकारे मदीना लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। Suna matsowa fa. Bai daga ba. Ka daga wayar mana. Ka daga wayar. Zan gaya ma. Ya nuka. Salamu alaikum dan wacan. Kana lafiya ne ko? Ina lafiya. To amma ka je masallacin ne? Tun jiya da daddare domin mu yi addu'a wa munni. Da kyau to yanzu kana ina ne? Yanzu haka mun dau hanya zuwa Gojira. Yanzu kenan ku dau hanyar Gojira. To shikenan. To ba ko ni zuwa an jima haka zan kira ka gane? Sai an jima. To shikenan ka kula. To dan uwa, yanzu dai kuma gashi nan kai ƙarya. A ni ban yi ƙarya ba. To amma ni ka sa ni nayi. To me? Baka taba kallon mahabarat a talabijin ba? Fim ne?
Dama fim ne? Allah duk wanda ya san wannan yarinyar ko ya san wani abu a kanta, to da Allah sa mana lambar waya. A wannan adireshin yanar gizo mu kuma tabbas za mu kira mutum. Na sa hotunan ku da kai da ita duka a cikin ɗaukar. Yanar gizo ka bashi mai ƙarfi dan uwa. Amma akwai wanda ya sa lambar sa? A yanzu dai mutane kaɗan ne suka kalla, daga baya abin zai girma. Mun ni kina so ki kalla? To shikenan barin ta ne miki shi. Dala ka dage ta can. Me faru mun ne? Me kika gani eh? Tare shi baya tare. Me faru mun ne? Kina nufin kin san wannan? Ita ce mamarki? Saki tarewa. Dan uwa can kalli daga mota ta sauka. Yaushe motar ta iso? Wajajen karfe 8:30. To bincikawa za ka yi daga ina ne motar ta taho zuwa nan. Ta zo. Ta iso. Yalla bai, daga ina kuka zo nan? Ina kuke son ku je? Muna so mu san daga ina kuka zo ne, amma kana da abin mamaki. Mamaki ko rashin mamaki mu dai ka gaya mana daga ina mota ta zo. Daga Jahenabad ne. Munni, sunan ƙauyen ku Jahenabad ne? Amma kafin mu je can Ursa muka baro. Ursa ne? Kafin mu je nan kuma mun baro Karimabad. Karimabad? Kafin nan fa yankin Sultanpur. Yankin Sultanpur? Munni ce Sultanpur ce? Munni daga Sultanpur take. Munni daga Sultanpur take. Iya Sultanpur. Yalla bai kallo na daukar jicen nawa bai dora akan yanar gizo-gizo. A yau zan yi muku bayani. Nan ai wajen masallacin ne. Yalla bai basu wani zogo jira ba. Mun bincika gaba ɗaya gidaje da kuma shaguna. Kwata-kwata ba sa nan. To shikenan, ku tura wa dispatocin wannan yanki. Wannan dauka maza kuma duk wata mota ku tare ta, ku bincika maza yanzu. To yalla bai. Hango kauyen ku? Awa. Ka saurari ni da kyau. Wuce. Kai zo. To. Wuce. To, cire mayafin, cire ma, cire na ce. Karkuto mashi shi ne wancan. Kai zo nan.
देखना ना मर के जा चली जा उड़ के जा तुझे भूल से भी ना लगे नजर नींद तेरी दे जा नींद मेरे ले जा जाके तेरी रात को मिल गई सर तू जो मिला हो गया मैं ख्वाब तू जो मिला तो हो गया सब हासिल हाँ मुश्किल सही आदा हुई मंजिल क्योंकि तू धड़कन मैं दिल Assalamu alaikum. Sunana Can Nawab. Kuma yau zan baku labarin wani mutum ne wanda ya shigo kasar mu ba tare da fasfo ko visa ba. Ta hanyar rarrafawa ta kasan wayar boda. Kuma sunan shi wannan mutumi Bajirangi. Kamar dai da yan sanda suka dauka ni da fara na dauka dan leken asirin India ne. Amma yanzu na tabbatar da cewa shi ba dan leken asirin India bane. To shi wane ne? Menene yasa ya shigo kasar mu kuma me yake so? Bajirangi mutum ne kamar ni da ku. Kuma lallai abu ɗaya ne tak ya jawo shi zuwa nan. Wannan abin shi ne so soyayyarsu ga wata yarinya 'yar shekara 6 'yar Pakistan da ba ta iya magana wacce ta bace daga hannun iyayenta tun a India yayin da duk wasu hanyoyin da zai iya bi ya mai da yarinya wajen iyayenta suka ki bullewa zabi ne ta ya rage masa kowace tashar talabijin ta ki ta nuna labarinsa yayin da suka ce tashar man banza ne kan cewa labarin irin wannan wai ba wanda ya damu da shi saboda haka dan Allah ya taimaka wa dan uwa Bajirangi domin ya mai da wannan yarinyar gida shi ma ya koma kasarsa ba tare da ya fuskanci cutuwa ba kasar India da duk wanda ya gane wannan yariyar ko ya san wani abu akan ta to dan Allah ya sa mana lambar sa a wannan adireshin yanar gizo ko kuma tabbas na mu kira shi ni ne Can Nawab tare da mai daukan hoto Can Nawab daga Kashmir tashoshin talabijin suke cewa da na rediyo da jaridu da mutanen gari bai dame ni ba mu a wajen wannan mutumin dan leken asirin India ne yalla bai amma iyayen ne sun tabbatar da cewa tabbas ta bata India kuma maganar gaskiya yalla bai al'ummar Pakistan sun fara tausaya masa kana ji ko a ga yawan gidan talabijin da yan jarida cewa da bakinsa ya amsa cewa shi dan leken asirin India ne to daga nan sai magani in za su ci gaba da tausaya masa ka gaya wa mutanen ka su nemo mana karin bayanai daga India to ya zaɓi yarinyar kan ba ta magana wannan na tuna sosai kwarai wannan mutumin ya kawo ta nan akan cewa ta bata Hello? Yalla bai ofishin 'yan sandan Kurukshetara da mutanenmu na ofishin jakadanci sun tabbatar da maganarsa. Tabbas ya je can da ita yarinyar. Ba zai yi a ce wannan mutumin ɗan leƙen asiri ba ne. Wannan hukuncin ba kai ne za ka yanke shi ba. Kan wane shi ne waye, wannan aiki na ne.
aikin ka shine ka sa ya amsa da bakinsa cewa shi dan leken asiri ne. To amma yalla bai. Idan kuma aikin naka ne ba za ka iya ba, to maza ka sanar da ni. Muna da jami'ai da yawa waɗanda za su iya. Kai kuma ina ganin mai yiwa dan hutu kake bukata. Ko ta halin gagawar so suke sai fa wani ya amsa laifin nan. Duk tsawon rayuwa ta na yi aiki domin tabbatar da ɗaukakar ƙasar nan da kuma kare ta. Amma dai idan har wannan mutumin aka jefa shi a cikin magargamar Pakistan na iya tsawon sauran rayuwarsa, to hakan ya taɓa ɗaukaka da martabar ƙasarmu. Ne kuma ba zan bari hakan ta faru ba. Hello? What? Yalla bai Hamid. Yalla bai Hamid. Nam yalla bai. Eh. To yalla bai. To yalla bai, na gode. Subhanallah yalla bai. Subhanallah. Na gode yalla bai. Turo na wani ɗauka hoto, tawo, so. Muje. Labarin badarangi. Da kyau, shigar da shi. Sai labai. Yayan Rafika, ana nuna yayin badarangi a talabijin. Dan jaridan Pakistan mai suna Chan Nawab ya daura wata sabuwar dauka ta Pawan Chaturvedi, inkiya dan uwa Bajrangi, wanda ke rufe a gidan kurkukun Pakistan. Pawan Chaturvedi, wanda a yanzu aka fi sani shi da dan uwa Bajrangi. Shi ba injiya ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa domin don ya ga ya haɗa yarinya 'yar shekara 6 da iyayenta a Pakistan. Haska wannan labarin nan take. Me yasa Bajrangi yayi wannan abu? Dan kuɗi yayi? Dan suna yayi? Dan ɗaukaka ne? A Bajrangi yayi wannan abu ne domin yana da kyakkyawar zuciya mai cike da gaskiya. Yayi haka ne ba dan ya kalli shahida a matsayin 'yar Pakistan ba. Yayi haka ne saboda ya kalli shahida a matsayin 'yar Adam. Ya ba ta karamci matsayinta ta 'yar Adam. Amma abin takeici wannan bawan Allah mai kyan nufi ya samu kanshi a tsaka mai wuyar gabar kasashe biyu. Sannan a yau wannan kiyayya ta tilasta Bajrangi sai boye yake a kasar Pakistan kamar wani mai laifi. Lallai ya kamata mu dakatar da wannan kiyayya haka. Kuma mu ne ya kamata mu yi wannan, mu al'umma waɗannan kasashe guda biyu. Mu ne muke so mu rene yayanmu da soyayya ba da kiyayya ba a zukatansu. Saboda haka ku zo mu kawo ƙarshen wannan kiyayya. Gobe da safe duka manufan madakatar tsaro suna rawal. Wani aikin maza ne wannan, a toshe bodar na rawal. Mutanen waɗannan kasashe biyu su zo su gani idan za su bari a dakatar da Pawan Chaturvedi. Bace rage na daga tsallaka boda ko kuma a ce an dakatar da shi daga komawa cikin ƙasarsa. Ni ne Chan Nawab tare da mai ɗaukar hoto Kamil Yusuf.
alƙawarin da muka ɗauka wa bajiran bali mun cika shi. Mane tana shahida yanzu tana tare da iyayenta. Shahida? Shahida. Hawan, maza zo mu je. Wata rana fa ka dawo mana. Amma wannan karo karka bata karkashin waya. Ka je a buga maka visa tukunna. Na alƙawari. Bajirange! Ɗanwa! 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 Yalla bai, an umarce mu ne da makama ka. Da yarka ce ta bata wannan mutumin sadaukar da ransa ya kawo ma ita. Da yazo zaka bude masa wannan kofar ko kuma ba za ka bude ba. Ka sani cewa ba zan iya bude kofar nan ba. Shin kana jin wannan muryoyin? Muryoyin al'ummar Pakistan ne. Idan har za su iya bambance daidai da ba daidai ba, to kai rasa ba za ka iya ba. Kai soja ne. Kai ka sani fiye da su ta wannan fannin. Umarni aka ba mu yalla bai. Akan cewa kada mu bari wannan mutumin ya ketare boda. Amma mu ba ma da yawa nan. Idan aka danganta mu da sauran dubbanin da suke nan. Kare gane.
Ya haka baka jin zafi ne? I am Bala Kafir. Na je London ne kafinta. Gadon da umama yake kwana ni ke shi. Fentin tutar Najeriya da ke gani fari da kore ku ni ne na fenta da shi. Kuli ko ina ka faɗi gaba ne. Allah gabar. Abu ya kici yawa sai ka ce cin tuwon kishiya? Asara ne wallahi wannan. Na bar mai gadin gurin nan a shi bai kulle ba. Tumakai suka shigo suka nuna cinye gado a nan da kujeru. Au gado da kujerun ya zama ciyawa. A'a ba bushiya ba ce. Bala kafinta. Za ka mun ko ba za ka mun? Insha Allah. Ne miki alƙawarin yan nebu. Yaushe zan dawo? Nan da jibi. In na dawo baka ban ba fa. Mu bashin da kwana 40. Baya sarkin rashin kunya mai gidanka kace abokinka. Ni ne jirgin bacci na Bala kafinta. Ana fita da mu Dubai mu je mu gado mu baro shi a can. Ƙarya a gida ƙarya a dawa. Masu gudu su gudu. Ana sa kan ramin ƙarya. Bala kafinta mallakar kamfanin Magarya Film Production tare da haɗin gwiwar Bagauda Film Productions. A cikin gababuwan ka zaɓi wacce kake so yanzu fara sauke ma ita tukuna. Wanda yake da kai a jahannama zai dawo. To lalata ƴar wani kuma fa ita kuma ina zai dawo ma. To iman Allah ya sa. To ni kaina in dai maganar kyau ne zan da kun iya kun ki ku yi domin kanku. Happy birthday to you. Baka gane ba. Very good. Kudin ne bana haɗa gadon nan. Bala kafinta. Ba wannan sa'in zaka ba. LW style zaka musu. Gaba ko rashin sani ga ɗan gari ganganci. Ani a Marin Beach oga wajen mutum 7 na jefa cikin ruwan dip. Hajjin su za ga yana motsi a ƙasa. Bala kafinta. Wai ni kun zo zuba muku abinci da kun zo ku samu ciwon kai a nan gurin sai surutu kuke zai na kasuwa zan fita. Malam, wa'asa ne dai. da Allah na ganka da gemu, na san za ka yi gaskiya. Magana ɗaya nake. Da Allah balafa. Oganmu nan da yakan na kwanta bacci ya ɗau butu. Wallahi sai na kona wajen nan, mu kona ka baki ɗaya ku yi asara. Bala kafinta. Ɗaukar nauyi Sani Indomie. Rabu da Allah kai kake wani wani. Kan ya rabu da ni ma auka ce ni, to na fasa tafiyar. Zama zan yi a wajen nan, sai ba nan ya dawo ba je saka. Shiryawa Naziru dan Hajiya. Bala kafinta. Allah ni ba. Na ce in kafa ne na kai. Aunawa zan yi ba duka zan. Ba da umarni Ilyasu Abdul Mumin Tantiri. Asalatu harin minan nauyi. Ba azumi bane yanzu. Anti dama aure ta sani ban sani ba? Ai ɗayan biyu ne. Ko ki samu mai neman mata ko ki samu mai ci miki mutunci. Wallahi ba zai yi a ce sai ranar goben tashin alkiyama sannan zan samu yancin kaina a wajen namiji ba. Wannan ya zama na ƙarshe, idan ba haka ba wallahi zan baki mamaki. Amma dai mata ba su da imani wallahi. Kwarai da gaske. Zaki ba su da mutunci. Tun ma ba a ce mazan ƙasar nan ba. Mutuncin sun mutu. Ke bai sha ja miki kunne ba. Duk sanda ke ga da mutane muna magana kar ki ƙara zuwa wurin ki laɗe ko kina ji ko ina waya ko wani abu. Ni fa matar ka ce. Kamata yi kai amfani da kwakwalwar kan kafin ka yanke irin wannan mummunan hukuncin da ka yanke. Hausawa sukan ce a daina yaban ɗan kuturu sai ya tsofa da yatsunsa. Ha? Ya nema, an bashi, an yi buki, an cashe. Amma bayan wata biyu kacal sai zaman ya fara tangal-tangal. Mutuncin mace. Kani ka taimaka kai na asibiti wallahi mutuwa zan yi. Ai mutuwa tana kan kowa. Kafin ki mutu ai jama'a da yawa sun mutu. Ina iyayen ki suke, ina iyayena. Da haka daga ni har ke duk za mu mutu lokaci kawai muke jira. Mutuncin mace. Mutuncin mace. Auren da an kayo kan soyayya ya fi kyau sosai. Idan shuka bishiya domin Allah ta fi kyau sai. Ɗakin da babu so zafi da yaji ya fi tattasai. Ta zan kai ki shakatawa Hollywood je garin Turai. Kai ne farin ciki na sanyin idanuwa na. A zaman mani da ke matsayin matata baki bata rai. Mutuncin mace. Dalin. Na gaya miki karki ƙara kira da wannan suna. Suna na Khalid.
duk macen duniya da ta ganta a yanzu tana buƙatar kulawa musamman ma daga wajen mijinta. Duk abin da ya kamata in yi miki na yi miki, ta ka bamu da lokacin wannan abin wai shi soyayya shirme kawai. Zaratan 'yan wasa Adam Egan, Zaharaddin Sani, Rabi'u Kadawa, Fati Washa, Fati Edimina, Abdul M Sharif da dai sauransu. Amma har yanzu akwai abin da ban yarda da shi wanda ka faɗa ni. Me kenan? Da ka ce min baka taɓa yin budurwa. To ko ya miki babban ƙarya bari ki ce bayani. Ƙarewa budurwa da yake da shi, mata yake da shi, kai ƙarewa ni matarsa ce ma, kin ga cikin shi a ciki. Saboda rashin mutunci da akuyanci har nan kika biyo ni? Na rantsa da girman Allah idan ba sai na ci. Kakka kuskura ka zage ta, kina zama da kaddara. Dan da irin wannan zaman wallahi gara in shekara a gaban iyayena. Ko producer Musa A.A. Rashid, shiryawa Alindima mutuncin mace. Malam ya haɗa ka da matata. Ya za ka so ku tare mana hanya? Na tsaya a hanyar me ya haɗa ka da matata? Na rantsi da Allah ya kwanan ka ya kare. Shirin kamfani Sharif Studios. Mataimakin darakta Babangida Sa'idu. Ba da umarni Alfazazi Muhammad. Mutuncin mace. Peace is a valuable trait, so maintain it. Ina fata Ubangiji mai sama ya yi maka baiwan da iyayenka za su yi alfahari da kai. Abokanka su yi farin ciki da kai, su ce da ma su ne kai. Makiyanka kuma su san cewa Ubangiji yana tare da kai. Kuma ni ma in kasance tare da kai har ƙarshen rayuwata. Bana su gare yin wata magana, na kusa koma gida. Al'ummar mu, our people. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba illal wa ta'amukum illal wal muhsinatu minal mu'minati wal muhsinatu minal ladzina utul kitaba min qablikum. Sashin wannan aya yana mana bayani kan halaccin auren ahlul kitabi da kuma cin abincinsu. Na ji daɗi matuƙa yadda naga ka cika mudun au ba zalunci. Yesu zai ji daɗin abin da ka yi. Al'ummar mu, our people. Al'ummar mu, our people. From the makers of siyasa ko ƙabilanci. Iya kashe mutum, ba komai wani abu ne. A zo a rufe ɗaki da ɓarawo in ma ɓarewa za ta to ta ɓare. Shi ma hukaci zai iya tafiya tsirara ya ta tafiya lasa kai, amma a zuciyarsa ji yake daidai yake ba abin da yake da. Ba fa makami ne yake kashe mutane ba. Mutane ke amfani da makami suna kashe mutane ɗan uwansu. To ka biyo wurin. I repeat, ba mu ci ba, ko ma ba za su taɓa ci ba. That's all. Ku sani lokacin da mutum ya cancanta ya rufe bakinsa shi ne lokacin da yake kasar ruwa. Al'ummar mu, our people. Allahu Akbar. Abinda Allah ya ɗauka na sani, sannan abinda ma ya ba mu shi ma na sani, sannan kowane abu yana da lokaci tsanani. Wallahi billahi lazi na rantse da Allah wanda zuciyarku take raya muku su suka yi wannan kisan, wallahi ba su suka yi ba. Pasto in zai ku ba zai mu haka ba, kada ni abin da ƙarshe za a zo ana nadama. Ku yi haƙuri, wannan makami da kuka ɗauka ba zai tsinana mana komai a rayuwa ba sai tashin hankali, kuma bayan tashin hankali ba abin da yake biyo baya a ƙasa sai talauci. Kar mu sa kanmu a cikin talauci, kada mu kashe rai, kada mu zubar da jini. Idan kun yarda ku zubar da makamanku.
al'ummar our people. Tun kurin nan kuruwa kamar wannan baki da aiki sai dai ki tafi da ni gantar me zai hana baka da wani abu sun kuku ka tori shi da lugo ba ya kaza ce kaza gadara aina ke kaza nan babu kaza a nan aiki ai ko da ka abun kunya an dinga nuna ku da wanga ana cewa baban zinaru a nuna ne da bakin ba wuri aka same ki ba dan na ya abin da kike sai ne a ce namiji munafiki ne wani munafikin ne mara kaunar manzon Allah ya miki na yau wacce ta tona maka asiri ce mai naro ka je ka auro mace daga Maiduguri idan ba kika sake damu na zama ce Lagos ƙara aure wata in kika sake damu na kuma sake wucewa har Enugu ƙara aure wata zinari nake ne zinari ma hukaciya zinari mai isko kai dai irin wannan tonin sililin da take yi da hada wannan da hada wancan ka gane shi ni ka san bisman ni ba na san hayaniya ce kawai da sa kai kai Allah sunanki ni a garin mu ce mun ake zinari mai tonin silili ba gui nama kazan ma ta sata ce Bullun gurin bawa can zancen banza. A ranar Allah ta to da kuka yi. Ba ya kiran me kan kadan dare. Kalla kake. Kuna iya kiranta da